manufar da ta sa ubangiji ya ajiye mu a bayan ƙasa shine don mu yi addini. Ya zama wajibi kuma dole akan duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya dinga tuna duk daren daɗewa da su haɗu da Allah. Duk daren daɗewa akwai ran da za ku haɗu da Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuma. Babu wani ɗaya daga cikinku, ba wani mutum ɗaya a cikinku face zai tsaya a gaban Allah ubangiji yayi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama tsakanin shi da Allah. Idan wani abu ubangiji ya umurce ka kai baka yi ba, Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa yace kai baka yi ba. Idan wani abu yace ka bari baka bari ba, Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa yace ka bari baka bari ba. Wajibi ne akan duk wani wanda yayi imani da Allah da ranar alkiyama ya kauda kai ga dukkan abin da ya sha gaban addini. Ya zama al'amari na farko a rayuwarka addininka. Matsalar ita ce, ita duniya tana da iyaka. Idan daɗi ne yana da iyaka, in rashin daɗi ne yana da iyaka, amma ita lahira ba ta da iyaka. Ita lahira ba ta da iyaka. Manufar da ta sa Ubangiji ya share duniya, ya shirya duniya, ya samu a bayan ƙasa shine don mu yi addini, don mu bauta ma Allah. Wannan ita ce manufa ta farko da ya sa ka ganka kana zirga-zirga a Najeriya. Duk abin da kake yi a duniya ba don wannan abin Allah ya yi ka. Kar ka dinga manta dalilin da ya kawo ka. Kar wani abu ya sha kanka a rayuwa har ka manta dalilin da ya sa ka wayi gari a tsakanin iyalanka, ka wayi gari a tsakanin ɗan uwanka, ka wayi gari a cikin garinku ko a cikin ƙasarku, ko ka wayi gari a cikin duniya. Duk lokacin da wani abu ya ɗauke hankalinka gabarin wannan manufar, to ka rabkana. Tarko mafi haɗari da shi ɗan ke jefa ma ɗan adam ya kama shi ya mishi mummunan barna shine rabkanar da shi. In zan baku misali, kamar ɗalibi ne da yake karatu a wata jami'a. Wannan ɗalibin sai aka samu ya iya ƙwallo sosai a jami'ar. In jami'ar za ta yi ƙwallon shi yake ci mata ƙwallo. Amma kar ku manta, wannan ƙwallo da yake a jami'a ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan ya faɗi a jarrabawa, ci musu ƙwallo a jami'a ba zai sa jami'a ta bar shi ba. Domin abin da yake yin ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan kuma ya ci jarrabawansa da kyau, ko baya ƙwallo a makarantar, jami'a za ta yi maraba da shi. Duk abin da ka yi a duniya, duk abin da kake a duniya, in baka ci addini ba, wallahi da ka yi nadama. Allah a cikin alkur'ani ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kadaita ni da bauta. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce ba ni bukatar wani arziki ko ciyarwa ko tallafi daga wajensu. Ma'ana Allah ya ce ni ba ni bukatar komai a wajen ɗan adam, kuma ba ni bukatar komai a wajen aljan. Allah me kake bukata abun ɗan adam ya ce ya tsaya ya bauta mini. Bautan Allah shine addini. Wannan addini shine mafi tsadar abin da Allah ya ba wa ɗan adam. Mafi tsadar abin da Allah ya ba wa mutum shine addini. Shine addini. Ka tsaya ka yi addini. Duk abin da Allah ya halatta maka a rayuwa ka yi kai kawo akan shi ba laifi ba ne, amma kar wannan abun ya sa ka yi watsi da addini. Ka kwana kana tashi da sanin cewa ga manufar da ta sa Allah ya kera ka. Ya kera ka ne don ka tsaya ka yi addini. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'az. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya Mu'az, atadari ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace Mu'az, ka san hakkin Allah akan bayi? Babban bashi da Allah ke bin kowa? Yace Allah da manzon shi su ne mafiya sani, ni ban sani ba. Fa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haqqullahi ala al-ibad, hakkin Allah akan bayi an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah a cikin bautar,
kar su yi tarayya da shi da komai. Abu biyu, abu na farko bauta ma Allah, abu na biyu kadaita Allah da bauta. Duk annabi ko manzo da Allah ya tayar a duniya wannan sakon yake bashi ya je ya gaya ma al'ummarsa. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah ya ce duk wata al'umma da ta taba taka bayan ƙasa, Allah ya ce mun tada manzo a cikinta. In muka aiki manzon, Allah ya ce mukan tura shi ne ya gaya ma al'ummarsa ku tsaya ku bauta ma Allah, ku sake duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah. Wannan addini, wannan bauta ma Allah, duk cikinmu babu wadda bai yi yarjejeniya da Allah akan zai tsaya yi addini ba. Wa idh akada rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah yace ka tuna lokacin da Allah yayi yarjejeniya da 'ya'yan annabi Adamu, ba mu ba kenan? Allah ya ce tun suna tsatson annabi Adamu. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu, bai sa mala'iku su zama shaidu ba, bai sa aljanu su zama shaidu ba. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Allah ya ce ku zama mini shaidu akan kanku da kanku. Alastu bi rabbikum, Allah ce ba ni ne ubangijinku ba, ma'ana ba ni kadai da ku kadai ta ni da bauta ku tsaya ku bauta mini ba. Qalu bala shahidna, duka ƴaƴan annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah mu shaidunka ne akan kanmu da kanmu, Allah za mu kadaita ka da bauta. Nayi alkawari ma Allah zan yi addini tsakanina da Allah, zan bauta mishi tsakanina da Allah. Kayi alkawari ma Allah za ka bauta ma Allah kai addini tsakaninka da Allah. Matarka ta yi alkawari ma Allah, matata ta yi alkawari ma Allah, ‘ya'yana sun yi alkawari ma Allah, ‘ya'yanka sun yi alkawari ma Allah. Dukanmu za mu bauta ma Allah tsakaninmu da Allah. Allah bayan ya kafa wannan tokaciya sai ya ce an ta ƙulu yawmal qiyamati, bi ma'ana li Allah ta ƙulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to karfa mu zo mu haɗu da ku ranar alkiyama akan wannan alkawari, ku ce mini kun rabkana kun manta. Allah ya ce kar mu haɗu ku ce mini kun manta. An ta ƙulu yawmal qiyamati, Allah ya ce karfa ku zo ku ce mini a ranar alkiyama inna kunna an hadha gafilin, lalle mu game da wannan alkawarin mun manta, mun rabkana, mun gafala. Allah ya ce kar mu haɗu da wani ya ce mini ya manta. Wannan dalili yasa duk al'ummar da Allah ya daga a bayan ƙasa sai ya turo manzon sai ya zo ya sake jaddada mata wannan alkawari. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, da kuma alkawari da yarjejeniya da ya kulla da ku. Id qultum sami'na wa ata'na, Allah ya ce ku tuna kun ce mini kun ji, kun ce mini za ku bi. Id qultum sami'na wa ata'na, Allah ya ce kun ce mini kun ji, kun ce mini za ku bi. Allah ya ce ku tuna wannan alkawari. Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, sai ce wa qad akadha mithaqakum, Allah fa ya rike alkawari da ku in kuntum mu'minin, in ba ku mu'minai ne ku cika alkawari. Dukkan mu ubangiji yayi alkawari da mu. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan yarjejeniya da Allah ya yi da 'ya'yan annabi Adam ba ya tara gayyan 'ya'yan annabi Adam ne suka yi alkawarin ba, ya ce ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji ya tambayi kowa, wanda za ka tsaya ka bauta mini? Sai ka ce Allah na yi alkawarin zan tsaya in bauta maka. Sai ce to kar mu haɗu ranar kiyama ka ce ka manta wannan magana. Jama'a muna fahimta? Ita maganar rayuwa ba magana ba ce ta lissafin da kake ma rayuwa, lissafi ne na yadda ubangiji ke ma rayuwa. Yadda ubangiji ya ambaci rayuwa da duniya da yadda duniya take gudana shine gaskiya. Duk lissafin da ka buga ma duniya in ya saba ma haka to naka wahami ne, ba hakika bane kuma ba gaskiya bane ba. Wannan addini da ubangiji ya shar'anta mana shi ne mafi girman ni'ima da Allah ya ma ɗan adam. Duk abin da Allah ya ma mutum,
duk abin da Allah ya ma mutum, tsadar abin da kimar abin bai kai kimar addini ba. A ce ka yi imani da Allah, kai musulmi ne, ba abin da Allah ya maka wanda ya kai wannan. In ka samu addini ka samu komai, in ka rasa addini ka rasa komai. Duk abin da kaga mutum na da shi, duk abin da kaga mutum na da shi, kar ya dame ka. Duk abin da kaga mutum na da shi. Hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Inda za a rufe masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a littafi ɗaya, mafi ƙarancinmu a cikin kaso 5, kaso 1 da ƙyar su wuce shekara 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika, annabi ba ya ce wa qalilun minhum bane, yace mafi ƙarancin al'ummata su ne suke tsallake shekara 70. Duk abin da kaga mutum na da shi, yau a ce mutum yana da kuɗi, kuɗin ya kai kuɗi, ya shekara 50, ko ya yadda ko bai yadda ba ya kusa ban kwana da kuɗi. Su rabu da kuɗin lokaci ya ko ya yi addini da kuɗin, ko kar ya yi addini da kuɗin, in ya ga dama ya yi gini da kuɗin, in ya ga dama duk abin da ya ga dama, kuɗin da sun kusa ban kwana da kuɗi. Ko zai iya kashe su ko ba zai iya kashe su. Wa aqalluhum man yajuzu zalik, annabi ya ce mafi karancin al'umma na su ne suke iya haura shekara 70 a duniya. Mafi girman ni'ima da Allah ya ma mutum shine addini. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-Qur'an, fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka bala baiwa da falala da Allah ya musu na addinin musulunci, baiwa da falala da Allah ya musu na alkur'ani, falyafrahu. Allah ya ce kowa ya ji daɗi ya godiya. Sai ce huwa khairun mimma yajma'un, shine mafi alkhairi kan duk abin da za su tara. Addini ya fi duk yawan 'ya'yanka, addini ya fi maka dukiyarka, addini ya fi maka numfashinka, addini ya fi maka komai. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Hablullahi al-matin shine igiyar da in karke yadda na ganka ka gannin nan haka da mu yi ta rayu. Baran da zan kare, baran da zaka kare. Wannan mutuwan shekara 60 70 100 din ita ce take karewa. Idan wannan rayuwa ta kare da mu tashi yadda ka ganni na gankan nan, da ka ci gaba da gani na in ci gaba da ganinka. Allah ya sa a cikin rahama ce har abada, baran da za ta kare. Wanda yake da hankali bai taɓa fifita rayuwar shekara 60 70 ko 100 akan shekarun har abada ba. Ita lahira har abada ne, ita lahira har abada ne. Duniya kuma duk jin daɗinta tsanani ka shekara 100 kana jin daɗi. Lahira kuma har abada ne. Waɗansu daga cikin ƙabilun larabawa, waɗansu malamai suna cewa banu tamim, lokacin da suka musulunta su ba a yi yaƙi da su ba, ba a yi artabu da su ba, suka haɗa kai suka zo suka musulunta. Wannan musuluntansu sai suka ga kamar suna da wata falala akan musulmai, kamar suna da wata falala akan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya munnuna alaika an aslamu, Allah ya ce gashi suna goranta maka, ma'ana suna ganin kamar suna bin ka bashin falala, kamar sun taimake ka an aslamu don sun musulunta. Qul, Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta min, kar ku ga kamar kun taimake ni ne saboda kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. In ma ana bin bashi, Allah ya ce ka gaya musu ku Allah zai bi bashi saboda ya muku muwafaka da musulunci. Ko mutum da kaga yake musulunta sai a ce an samu karuwa, a shi wanda ya musulunta shi ya karu. Ba murna ake wai an karu ba, murna shi ake taya shi murna. Idan mutum ya musulunta, annabi sai ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya cire wani daga wuta. Musulunci in duk taron mu nan mun ce mun fita, ba za mu yi shi illa ba. Ba wani wadda wai don bai shiga ba, a'a, inda wani zai iya ma musulunci illa da bai fita a garin Makka ba. Duk wanda ya yi dace da musulunci ya yi dace da babban rabo. Mu riƙe addini da kyau, godiya ma Allah da za mu yi shine mu riƙe addini da kyau. Mun yi ma Allah godiya akan wannan goma ta arziki da ya mana, shine mu tsaya mu kuma mu yi addini tsakanin mu da Allah.
wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman. Allah ya ce ni na soyantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, na kayatar muku da imani a cikin zuciyarku, wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya kyamantar muku da kafirci da fasikanci da sabon Allah. In ana maganar sabon Allah sai ka ji ba daɗi, in ana maganar kafirci sai ka ji ba daɗi. Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ima. Allah ya ce to falala da ni'ima na yi maka, falala da ni'ima na yi maka. Saboda haka babu wani abu da mutum zai yi ya ma kansa sutura kamar ya rike addini da kyau. Idan ka rike addini, ka tsaya ka yi addini tsakaninka da Allah, duk abin da za ka yi a rayuwa sai ya zama ribar kafa. Idan baka tsaya ka yi addini ba, in baka tsaya ka yi addini ba akwai matsala, in baka tsaya ka yi addini ba akwai matsala. Ga ayoyi da yawa a cikin alkur'ani, wani sai an tsayar da bayi da a fara hisabi tukunna ya fara ɗan dana sani. Shine ma'anan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangiji ya zo zai yi hisabi wa bayi, ga mala'iku sahu-sahu, waji a yau mai idin bi jahannam, an zo da jahannama farfajiyar alkiyama. Yau mai idin, Allah ce fa a wannan ranar ya ta zakarul insan, wani mutum zai zauna ya yi shu yana tunani. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, wannan tunanin amfanin me zai mishi. Ya ƙulu yana cewa ya laita ni kaitona qaddamtu li hayati, da na yi aikin alkhairi a rayuwa. Allah ya ce me amfanin wannan tunanin? Yau din nan gani a raye ga ka a raye, muna da dama. Wadda ta tashi mishi shine wadda ɗazu aka kai shi kabari, shi ya gama nashi. In nafila ne ya gama, in sadaka ne ya gama, in ba sadaka mai gudana yayi ba, idan tasbihi ne ya gama, in karatun alkur'ani ne ya gama, in jin wa'azi ne ya gama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila. Ran da azzalimi, Allah ya ce zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza, domin nadamar duniya ya tsade ake sawa a baki, amma nadamar lahira hannu biyu Ubangiji ya ce ake sawa a baki a ciza. Ya kulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, zai ce nadama ta kaitona, ina da na bi hanyar manzon Allah a duniya. To amma kaga ai yana magana lokaci ya gure. To duk wanda ka ji yana wannan fada-fadan ranar alkiyama, wannan damar ce ya ɗauka zai yi settling a cikinta, domin na daga cikin sharrin duniya. Shedan a gaban Ubangiji ya faɗa, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan kayatar musu da duk wata baraka a duniya. Duniya a tsarinta da Ubangiji ya mata, policy da Allah ya ɗora duniya a kai, ba a settling. Watakil satin da zaka mutu ma watakil sai ka shiga bakin cikin da zai daga maka hankali. Ka duba mulki irin na Fir'auna, duk misalsalun da Ubangiji ba mu kenan, sai ce ku dinga duba wanda suka gabace ku. Fir'auna a ran da zai bar duniya, sai da Ubangiji ya matsa shi gaya ma duniya irin bakin cikin da yake ciki. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula'i la shirzimatun kalilun, sai yace wa innahum lana lagaizun, yace annabi Musa da jama'arsa suna naka mana bakin ciki. Kujeran mulkin yana kanta tun kan a haifi annabi Musa, tun kan a haifi annabi Musa shine shugaban kasa. Fir'auna yakan dauki matsaya a matsayinsa na shugaba, yakan sa hannu yau a kashe mutum kaza, a yanka jarirai 100,000 ko peaceful demonstration ba wanda ya isa yi, haka kuma za a kashe su. Shi yasa idan Allah ya zo maganar mulkin Fir'auna sai ya ce wa fir'aunu dhul autad. Al-autad jam'i ne na al-watad, shine turke fila. Idan aka ce mulki yayi turke, to za a iya taka kowa a wuce. Tun kan a haifi annabi Musa yake shugaban kasa, har aka haifi annabi Musa, har annabi Musa ya tashi a gidansa, har ya zama manzo, har aka yi wannan gwagwarmayar, ya dana ko bai dana ba. Amma kafin ya mutu sai da Ubangiji ya matsa shi gaya ma duniya da bakin ciki zai mutu. Ita rayuwar duniya Ubangiji ya bada tsarin ta da yadda mai hankali ya kamata ya mu'amalance ta. Idan ka ɗauka akwai wani mataki da in ka kai a wannan matakin ake rabuwa da bakin ciki ko damuwa, ba wannan matsayin a duniya.
mafi girman addini, mafi girman addini, mafi girman ni'ima shine addini, mafi girman ni'ima shine addini. Abu na gaba yan uwa, shi addini ubangiji ba ya shar'anta mana addini ne ba wai don mu yi wani hidima mashi Allah. Yana daga cikin abin da yawan mutane ba su fahimta game da addini ba. Shi addini tsari da ubangiji ya ba mu addini don kai don jin kanka da tausayinka ya shar'anta addini. Bai da amfani miskala zarratin a addinin kowa, ko addinin mala'iku Allah bai amfanin komai. Allah ya shar'anta addini ne don maslaharka, in ka ce ba da ka yi ba wa kanka. Duk ka duba alkur'ani, duk umarni da Allah ya yi sai ce in ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Allah zai ce in kun ce za ku kyautata ku yi abin arziki, Allah ya ce wa kanku. In kun ce za ku bata ku yi rashin arziki, Allah ya ce wa kanku. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce in ka ga mutum ya tsaya yana aiki nagari, Allah ya ce makansa. Wanda ka ga yana mummunan aiki, Allah ya ce wa kansa ne. Qad ja'akum basairu min rabbikum. Allah ya ce ga dai wayewa ya zo muku daga ubangijinku, shine alqur'ani. Faman absara fali nafsihi. Allah ya ce wanda ya bude idonsa ya ce zai yi tafiya a wannan haske na wahayi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fali nafsihi. Allah ya ce wa kansa. Wa man amiya wanda ya makance fa alaiha. Allah ya ce shi ma makanshi. Yanzu idan mun tashi daga karatu sai ka ce kai zaka rufe idonka a rufe, zaka koma gida, sai ya hana ni in koma masauki? Ka rufe makanka. Wanda ya bude, Allah ya ce faman absara fali nafsihi. Wanda ya bude idonsa ya bude makan shi. Wa man amiya fa alai. Saboda ka yan uwa mu fahimci cewa shi addini ubangiji ya shar'anta shi ne don tausayin mu, wato tausayin bayi, jin kai da rahama yasa ubangiji ya shar'anta mana addini. Ba wai maganan addini Allah zai mori wani abu bane a cikin addini, wato mu fahimci haka. Addini tausayinka Allah ya ji da soyayya yasa ya shar'anta addini, yace kai addini. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ya ce baka taba tsammani za mu saukar da wannan alqur'anin gare ka ba, baka taba fatar haka ka ji cewa za mu saukar maka da alqur'ani ba. Kamar wani ne ya ce Allah to don me ka saukar? Allah ya ce illa rahmatan min rabbika, jin kai da tausayin ubangiji ne kawai. Haka ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba sai don jin kai ga su talikai. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa ma kansa da kansa ana nabiyyur rahma. Annabi yakan ce ni annabin rahama ne alaihi salatu wassalam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba sai don rahama ga talikai, sai don jin kan su bai. Saboda haka ƴan uwana masu albarka, daga cikin abin da ya kamata mu fahimta game da sha'anin addini, wannan fa dama maganan addini don maslaharka aka shar'anta addini, don amfaninka aka shar'anta addini. Shi Allah ba shi da riba a cikin bautarka, kuma ba shi da faduwa a cikin kin bautarka. Wakala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ganiyyun hamid. Annabi Musa ya ga banu Isra'il yace kuna kan gare mabin Allah, ana cewa ku bi Allah kuna ki, yace musu in takfuru, inda za ku kafirce ku ce ba da ku yi imani ba da ku bi Allah ba, antum ku banu Isra'il wa man fil ardi jami'an, da duk duniya, fa inna Allah la ganiyyun anil alamin. Allah dama wadace ne bai da bukata. Saboda ka fahimci addini maslahar ka ce ba maslahar wani bane. Wani abu ne da aka tsara aka shar'anta don amfaninka da al'ummarka, don amfaninki da ke da jama'arki. Babu wanda zai ribaci yin addini face
ribar za ta koma kan shi. So wani idan ya gagara fahimtar abin, wani abu ma in an zo an tinkare shi da shi sai ce shi ba aikin Allah yake yi ba, ko mala'iku ba aikin Allah suke ba, kansu suke ba wanda yake ma Allah aiki. Idan za ka yi abu ba kyau aka ce ka bari, in ka bari ne wa kanka. Idan aikin alkhairi ne aka ce ka yi, in ka yi ne wa kanka, ba ka yi ne wa Allah ba kuma ka ƙi ne wa Allah ba. Ya tabbata cikin wani hadisi, al-Imam Muslim ya fidda hadisin kudusi, hadisin Abu Zarr al-Ghifari. Hadisin dogo ne, ubangiji ne ya yi magana da bayi. Yana daga cikin hadisul kudusi wadda ubangiji ya gaya wa bayi shi Allah ne. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum balun illa man hadaitu. Ya ce dukkan ku ba ku da alƙibla, a ɗaiɗaice kuke, ba ku da inda kuka dosa illa man hadaitu. Allah ce sai wadda na kintsa shi na shirya shi. Shi ne ai Allah ya ce wa annabi, wa wajadaka dhallan fahada. Allah ya same ka baka da alƙiblar da zaka bi sai ya dora ka akan alƙibla. Kullukum balun, Allah ya ce dukkan ku ba ku da kan gado, ba wadda yake da wata alƙibla wadda zai biya tsira a duniya ko a lahira illa man hadaituhu. Allah ce sai wadda na mishi gam da katar da shirya, sai ce fasta haduni, ku nemi shirya ta ahadikum. Allah ce ishi lista. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum arin kullukum ja'iun illa man at'amtu. Dukkanku manyan wata ne, ma'ana dukkanku ba ku da hanyar da za ku iya samar da abinci maka. Allahu akbar. Yace dukkanku ba wanda ya isa ya iya samar ma kansa abincin da zai ci illa man at'amtuhu, sai wanda na ce. A suratul naml yace ma kana lakum an tumbitu shajara, sai yace a ilahu ma'allah. Allah ya ce inda zan yi yarjejeniya da bayi abincin da suke ci su tsirar da icen, ni na sa musu 'ya'yan abincin. Allah ce ba da su yi dawon, a ce kai ka tsirar da dawon shi zai sa zangarniyan, masarar ka tsirar da masarar shi zai sa mata goyo, ka tsirar da mangoron zai sa mata 'ya'ya. Allah ya ce fa ba da ku iya ba, sai na zub da ruwan, na tsirar da tsiron, in sa abincin a ciki. Sai ya ce a ilahun ma'allah, yanzu akwai wadda da ku haɗa ni da shi? Illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, Allah ce in ciyar da ku. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum arin, dukkanku kuna cikin tsiraici, ma'ana ba wadda ya isa ya iya ma kansa sutura. Allahu akbar. Illa man kasautu, Allah ce sai wadda na tufatar da shi. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Ya ibadi, sai ce ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-layli wan-nahar. Yace kuna tafka sabon Allah dare da wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina yafe laifi baki daya. Fastaghfiruni, ku dage da neman gafarata, aghfir lakum, zan gafarta muku. Ya ibadi, sai ce ya ku bayina, innakum lan tablughu darri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Yace ba da ku taba kai matakin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Matakin da in an je za a cutar da shi, ka san akwai wanda zai iya samun dama a kanka ta ko ta ina yafi karfinka, amma ya kau da kai gabarin cutar da kai. Matsayin da za a cutar da Allah, Allah ya ce ba matsayi balle a cutar da shi. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba da ku kai matakin da za ku amfanar da ni ba, Allah ce ni balle ku amfane ni. Jama'a mun fahimci jumlolin nan? Ba za ku kai matakin cutar da ni ba, balle ku cutar da ni, kuma ba wani matsayi na amfanar da ni balle ku amfanar da ni. Nan kawai ya ishe ka fahimci duk tsiyarka wa kanka kake yi wa, ba za ka cutar da Allah ba, kuma duk da'arka
ba za ka amfanar da shi ba, domin ba matsayin amfanar da shi din balle ka amfanar da shi. Ya ibadi sai ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga kan annabi Adam alaihi salatu wassalam har jariri na ƙarshe wadda daga aihuwarsa sai tashin duniya, a ɗauko lissafin aljanu daga na farkonsu zuwa na ƙarshe. Lau anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku. A ce dan adam tun daga na farko har na ƙarshe, aljanu tun daga na farko har na ƙarshe sun daidaita akan mafi tsoron Allah su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba faɗa da kansa, yace ana akshakum lillahi wa atqakum la. Annabi yace duk duniya yace na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah. Allah yace to a ce tun daga mutum na farko har na ƙarshe, aljanu da mutane, kowa tsoron Allahnsa da bin Allahnsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace ma za da zalika fi mulki shay'a, yace ba zai amfane ni da komai ba. Jama'a kuna ji, yace ba zai amfane shi ba. Tirkashi tun daga na farko har na ƙarshe, yace ku duba a cikin kuwa ji tsoron Allah, duka ku zan kowa tsoron Allahnsa kamar wadda ya fi kowa tsoron Allah cikin ku. Allah ya ce ni haka ba zai kare ni da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkon ku da na ƙarshen ku, insakum wa jinnakum, mutanen ku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikin ku. A dubi a duniya waye fajiri na ƙarshe? Fir'auna ne, Abu Lahabi ne, Abu Jahalin ne, duk wanda aka daidaita shi yafi kowa fajirci. Allah ya ce to a ɗauko lissafi tun daga mutum na farko har na ƙarshe, aljanu na farko har na ƙarshe, a ce duka an daidaita akan zuciyar wanda ya fi kowa fajirci, ma na ƙasa zalika min mulki shi'a. Allah ya ce ba zai cutar da ni ko ya rage mulki na da komai ba. Jama'a muna fahimta? Yanzu duk taron mun nan akwai wanda ya isa ya ce ɗansa in ya bi shi ba zai amfane shi ba, in ya kibinsa ba zai cutar da shi ba. Ka isa ba ka ce matarka in ta bi ka ba amfani, in ta kibinka ba amfani. Jama'a mun fahimta? Akwai ɗan siyasan da zai kalli taron mu ne ce in mun zaɓe shi duk ɗaya, in mun ƙi zaɓensa duk ɗaya. Allah ya ce to a ɗauko duk duniya tun daga kan annabi Adam har mutum na ƙarshe, ya ce in kun yi biyayya ba zan ƙaru ba, in kun ƙi biyayya ba zan rabu ba. Yanzu wannan hadisul kudusi ai ya gaya mana cewa duk wanda ka gana kokari wa kansa yake wa kokari, duk wanda ka gana rashin arziki wa kansa yake wa rashin arziki. Ya ibadi, yace ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, su je su haɗu a wata farfajiya ɗaya, duk duniya tun daga ɗan adam na farko har na ƙarshe, aljanu daga na farko har na ƙarshe, a samu wani fili duka a taru, fasa'alu, kowa ya tambayan abin da yake so, fa'aɓaitu kulla insanin mas'alatahu, na ba ma kowa abin da ya roƙa, ma na ƙasa zalika mimma indi, Allah ce ba zai rage abin da nake da shi. Yanzu duk ƙasar nan akwai wanda ya isa tara mai ce kowa ya faɗa abin da yake so, ba zai yi ba. Mutum ɗaya ma sai ya kore abin da yake da shi. Allah ya ce in duk za a tara ku kowa ya faɗi damuwarsa in biya damuwar, ya ce wallahi ba zai rage abin da yake wajena ba, illa kama yankusul mikyadu idza ukila al-bahr. Abinda duk waɗannan sabanni suke isar mana jama'a shine addini mutum na yi wa kansa. Idan mutum yake addini na yi wa kansa, ka sani dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma, dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini,
dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini. Ka sani mafi girman ni'ima da Allah ya maka shine addini. Ka sani addinin nan in kayi wa kanka ne. In kayi wa kanka ne. Ka dinga tuna zaman Najeriya wata ilna shekara 100 da kai. Ka tuna zaman lahira na har abada da kai. Lahira har abada da kai. Zaman lahira har abada za kai. Cewa da aka yi Allah ya halice mu ne don mu bauta mishi, wannan bautan shine addini. Kar ka ɗauka abinda ake nufi ka yi sallah, in Ramadan ya zo ka yi azumi, duk abinda kuma ya shafi rayuwa kai yadda kake so. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa. Ku shiga musulunci tsundum, ma'ana ku shiga musulunci gaba daya, ku aiwatar da addini gaba daya, ku yi addini